ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا كان درسمنا تفسير القرآن بجرما أجكين سورة المرسلات. كراتم نجيا منكوانا كرشان آية تشيدا. rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yayi da nau'ukan iska da suke kadawa da kuma mala'iku wadda suke saukar da wahayi wa annabawa da manzannin Allah, wadda wannan wahayi da ake saukarwa uzuran aw nuzura ana saukar da shi ne domin yanke hanzari wa mutane, wato bisa adalci na Allah subhanahu wa ta'ala babu wadda Allah zai kama shi ya mishi azaba har sai an aiko da manzo ya mishi bayani, har sai saƙon ya cin mishi, kamar yadda muka sha karantawa a wurare dewa a cikin alkur'ani. Duk wadda za a shigar da shi azaba har sai an tambaye shi wannan abin da ya zama sanadiyar shigansa wutan an mishi wa'azi a kai ko ba a mishi ba, sai ya ce wa Allah an mishi. wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu zan masu azabtarwa ba, Allah ya ce har sai mun aika da manzo ya yi bayani daki-daki. Wannan Allah kaɗai ke da wannan adalci. Yanzu kundin mulkin dokokin ƙasar nan za ka samu ɗan ƙasan bai san dokoki 5 a cikin kundin ba. Inda za a ce ya faɗi wata doka da ya kiyaye wadda tana cikin kundin mulkin ƙasa ko tana cikin kundin dokokin jiha bai sani ba, amma ba zai hana in ya taka dokan a mai hukunci. To Allah baya haka shi, sai an ma bayani, kuma kafin a ma hukuncin sai an tambaye ka tabbatar da shi kafin azaba ta biyo bayansa. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. كلما ألقي فيها فوج دلوك تند أكدي بوتا جماعة أكوازا أو أشكي موتا إذن سكي كرورو وسكي نيمي دوكي الله سيسا أتنبيسو. kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin gidan wutan sai su tambaye su alam ya atikum nadhir, shin mai gargadi bai zo muku ba?
dama waɗannan ababa da ake muku azaba a kansu ba a gargaɗe ku cewa in ba ku bari ba za a muku azaba. ƙalubala ƙarja ana nazirun, sai su ce tabbas mai gargaɗi ya zo mana. fakazzaba na muka ƙaryata, wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce ƙarya ne, Allah bai saukar da komai na wahayi ba. mun karyata ne, mun karyata. To wannan haka ubangiji ya sanya ma kansa cewa ba za a azabtar da wani ba har sai an yanke mishi hanzari. Ashe duk lokacin da muke karatu, duk lokacin da muke sauraron karatu, mu sani cewa wannan karatun idan ba mu yi aiki da shi ba to zai zama hujja ne akan mu ranar alkiyama. Allah ya tsare mu daga haka. Au nuzuran, ko kuma gargadi, ya zama jan kunne da gargadi. Wadda ya gargadu to ya tsira. A ce maka wala taqrabu zina, karka kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina kazanta ce mai muni, mummunar hanya ce. Idan ka ji ka gargadu to ka tsallake, idan baka gargadu ba to za a tambaye ka an gaya maka dama ga halin zina. Idan shirka ne Allah ya yi gargadi, kowane nau'i na kafirci Allah ya yi gargadi, bidiyo'i da miyagun ayyuka Allah ya yi gargadi. An gargadi al'umma ga dukkan abin da zai zama sanadiyar halakarta. An kuma nuna ma al'umma dukkan abin da zai zama mata alkhairi a duniyarta da lahirarta. Jama'a mun fahimta? To Allah na aiko da manzanni ne ya zama sun kafa hujja akan mutane, li Allah ya kuna linnasi alallahi hujja ba'da rusul, don kar mutane su samu hujja akan Allah bayan zuwan manzannin. Sai aka aiko da manzanni saboda kar mutum ya je ya tashi a filin alkiyama ya ce Allah to aida ka aiko manzo, ni aida na bi. Haka ne ko? Walau anna ahlaknakum bi azabin min qablihi, ahlaknahum bi azabin min qablihi لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله أي من قبل القرآن، idan da a ce mun halakar da su kafin saukar da alkur'ani ko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda a ce za mu halakar da su, mu azabtar da su, laqalu rabbana, da za su ce ya ubangijinmu laula arsalta ilaina rasulan, Allah ya yi baka aiko mana da manzo. Allah aida ka aiko mana da manzo. To kaga inda ba a aiko da manzanni ba, da ba a aiko da manzo ba, kaga aida sun samu hujja da su riƙe. walau anna ahlaknakum bi azabin min qablihi, inda mun halakar da su da wata azaba kafin zuwan alqur'ani ko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laqalu rabbana, da sun ce ya ubangijinmu laula arsalta ilaina rasulan, yaya Allah baka don me baka aiko da wani manzo gare mu ba. fanattabi a ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakza, kafin mu kaskanta mu walakanta. Allah aida da ka aiko mana da manzo. Allah sai ce to kowace al'umma an aika mata da manzo. wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, Allah yace hakika mun aika manzo cikin kowace al'umma. Idan manzon ya zo ya je ma al'ummar, yakan ce an i'budu Allah, ku bauta ma Allah, wacce ta nufi tagut, kaurace ma duk wani abin da ake bauta ba Allah. Ya kiraye su zuwa ga Allah, ya nesantar da su daga bautan wani koma bayan Allah, ya nesantar da su daga miyagun ɗabi'u da miyagun halaye. Allah ya samu dace.
za mu tashi a farkon aya ta 7. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce bismillahirrahmanirrahim innama tu'aduna lawaqi' فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. bayan rantsuwa da Allah yayi da waɗannan ababa da muka karanta jiya, wal mursalati urfa, Allah ce ina rantsuwa da iskar da take kadawa, fal asifati asfa, ina rantsuwa da iska mai ƙarfi da take bugawa, wan nashirati nashira, ina rantsuwa da iska da take ɗauko girgije ta zuba ruwa tsakanin mutane, falfarikati farka, ina rantsuwa da mala'ikun da suke zuwa da wahayi don rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, falmulkiyati zikira, waɗanda suke sadar da wannan wahayi zuwa ga annabawa da manzanni, uzuran au nuzura. Kamar wani ne ya ce, Allah me yasa kake wannan rantsuwar? Sai ce innama tu aduna lawaqi. Wannan shine jawabul qasam. Allah ya ce abinda ake alkawarta muku na tashin alkiyama, Allah ya ce zai afku, Allah ya ce zai tabbata. Allah sai da ya yi rantsuwa da waɗannan ababa. Allah yakan yi rantsuwa da duk abin da ya ga dama daga cikin halittunsa, amma halittu ba su da izinin rantsuwa da kowa sai Allah. Bayan Allah ya yi rantsuwa, jawabin rantsuwan Allah sai ce innama iyaka tu aduna, abinda ake alkawarta muku zai zo, za a yi tashin alkiyama, za a yi tashin alkiyama lawaqi'un. Allah ce wallahi zai afko, zai afku, zai afku. Haka al'amarin alkiyama yake. Wato idan da mutum zai samu natsuwa, yana karanta alkur'ani da tadabburi, yana lura da saƙonnin da ayoyin da yake karantawa suke ɗauke da shi, ko ana karantas da shi, yana mai tattara hankalinsa akan abin da ake karantas da shi, duk lokacin da magana ya zo kan tashin alkiyama za ka ji zance ya canza. Haka kawai sai ka ji ubangiji ya balle da rantsuwa. In ka nemi dalilin rantsuwar sai ya ce maka wallahi da ai tashin alkiyama. Allahu la ilaha illa huwa, ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi kadai ne abin bauta da gaskiya, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi, ai wallahi la yajma'annakum Allah ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku gaba ɗaya, ya tara ku domin a tsayi da ku a ranar alkiyama. La raiba fihi, Allah ya ce wannan maganan ba kokonto a cikinta. Ku ji sai Allah ya ce wa man asdaqu minallahi haditha, shin wa yafi Allah gaskiyar magana? Babu. Allah ya ce wallahi za a yi tashin alkiyama, za a yi tashin alkiyama. Galibi idan maganan alkiyama ya zo sai ka ji rantsuwa yana shigowa domin karka raba ɗayan biyu da a yi tashin alkiyama. A can ma yadda ya jero a nan ya ce wa zariyati zarwa, Allah ya ce ina rantsuwa da iskar da take kada abubuwa kadawa, ina rantsuwa da giragizai wadda yake daukar ruwa ya kai inda za a zubar da shi, ina rantsuwa da jiragen ruwa da suke gudana a cikin kogi da tekuna a hankali, ina rantsuwa da mala'ikun da suke karkasa ababen da Allah ya yi musu izini su karkasa. Sai ce
innama توعدون لواقع innama tu'aduna lasadiqa إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع وإن الدين kamar wani ne لواقع. ya ce Allah me yasa kai wannan rantsuwa ya ce innama tu'aduna lasadiqi wallahi abinda aka ce zai faru na tashin alkiyama Allah ya ce gaskiya ne sai ya ce wa inna dina lawaqi a tsaida mutane a musu hisabi a yi musu sakamako Allah ya ce da ku gan shi a ƙasa Allah ce da ku gan shi a ƙasa wata ranawar haka duka muna haɗe a gaban Allah ويستنبئونك أحق هو ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. Allah ya ce wa yastanbi'unaka suna neman labari abunka da ƙarin bayani a haƙƙun hu shin alƙiyaman nan gaskiya ne kul Allah ya ce ka ce musu wa rabbi ina rantsuwa da ubangiji na innahu la haqqun tashin alƙiyama gaskiya ne wa ma antum bi mu'jizin ko kuma ba da ku gagare Allah ba زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. الله يجي زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا كافرين سناري بازا أتاد سوبا بازا أيتاشن القيامة قل بلى وربي لتبعثن الله يجي كتير musu ina rantsuwa da ubangijina za a tada ku ranar alkiyama thumma latunabba'unna bima amiltum sannan za a ba ku labarin duk abin da kuka aikata a duniya wa zalika ala Allah yasir yin hakan abu ne mai sauki abun Allah a wani ko Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. وقال الذين كفروا الله يتي كافرين سكتي لا تأتينا الساعة القيامة بذات زكي منما باتاشن القيامة tashin alkiyama qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum Allah yace ka ce musu ina rantsuwa da ubangiji na alkiyama za ta zo muku jama'a kuna ji duk galibi inda ka ji maganan alkiyama sai ka ji ubangiji yana sa rantsuwa a ciki ka gamsu da a yi tashin alkiyama ko ka yadda za a yi tashin alkiyama ko baka yadda za a yi tashin alkiyama ba wallahi za a yi tashin alkiyama duk daren dadewa da a yi tashin alkiyama Allah ya ce innama tu aduna lawaqi abinda ake alkawarta muku ku gyara akwai aljanna ku gyara akwai wuta ku gyara akwai hisabi ku gyara Allah ya ce wannan maganan ba da ku ganta a ƙasa innama tu aduna lawaqi wannan abinda ake ba ku labari zai tabbata Allah ya ce zai zo ya tabbata shi yasa wurare da yawa a cikin alkur'ani sai kaga Allah na jan hankalin baya karka sake ta bacin shine karka sake a cin maka baka dauki miƙati ba karka sake a cin maka baka dauki miƙati ba karka sake a cin maka baka dauki hanya ba jama'a mun fahimta يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. الله يتي يا أيها الناس ياكو متاني اتقوا ربكم كجي صورم أبنجيجنكم. الله سيتي وكشوا يوما كجي صورم وتئني تي الله يتي لا يجزي والد أم ولدي أرانر دا محيفي بزي إيا كل مدن دي حيفا كومي با ولا مولود هو جاز عن والده شيئا أبند أكا حيفا الله يتي شيما بزي إيا كل ومحيفنسا كومي با إن وعد الله حق الله يتي فالقورين الله قسكياني دودرن دليوا الله يتي زابو قوانا رانا ya ayyuhan nasu Allah ya ce ya ku mutane ba mu ba kenan ittaqu rabbakum Allah ya ce ku ji tsoron ubangiji ku bi dokokin Allah wakshaw yawman ku ji tsoron wani ini ne Allah ya ce la yajzi walidun an waladihi mahaifi bai iya amfanar da abin da ya haifa komai wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a abin da aka haifan ba zai iya amfanar da wadda suka haife shi da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun alƙawarin Allah gaskiya ne fala tagurrannakum alhayatud dunya kar ku bar rayuwar duniya ta rude ku wala yagurrannakum billahi algarur Allah ce kar ku bar mai rudi ya rude ku ya raba ku da Allah. Jama'a muna ji a wani kusi ya ce wala taziru waziratun wizra ukra wa in tad'u muthqalatun wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamu as-salata wa man tazakka fa innama يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. ولا تزر وازرة وزر أخرى الله يتي وتري إن أنت القيامة بذات لو كلي في وتريبا بامي رجي مكانيا يدك كان duk yawan da za a taru a filin alkiyama ba mai taimakonka taruwar kuma tun daga na farko da a tada kowa har zuwa na ƙarshe ka san taro yayi taro tun daga na farko har zuwa na ƙarshe za a hada قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. الله يتيك غير مسو تندق نفرقو هرنا كرشي jaririn da daga aihuwarsa ba da a sake aihuwa ba sai tashin alkiyama Allah ce shi ma za a tare shi la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum duka za a hada su a wannan rana da aka yanke sananne wadda za a yi wannan taron a cikin sa Allah ya ce duka da a hada taro yayi taro taro yayi taro kowa nan wala taziru waziratun wizra ukura Allah ya ce wata rai ba za ta ɗauka ma wata rai laifinta ba wa in tadaw muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba Allah ya ce inda wata rai da ta nauyayu da laifuffuka sabon Allah ya mata yawa kayan ya mata yawa za ta yi roƙo ila himliha a taimaka a ɗauka mata wani la yuhmal minhu shay'un ba mai ɗauka mata laifinta walau kana za qurba Allah ce ko in uwa ne na jini ba uban da zai ɗauki kayan ɗansa idan da za a yi awu maɗa ya bayyana a wajen awun ɗan wuta ne ubansa ko uwarsa ba da su zo su ce a rage wani abu a bamu ba idan da za a yi hisabi maɗa abinda ya rage bai fi ɗigo biyu ya kai labari ba ubansa ko uwarsa ba za ta ce bari in ba da ɗigo biyu ne tsira ba masifa ta yi masifa
masifa ta yi masifa. La yuhmal minhu shay'un, ba wadda zai ɗauka wa mutum wani abu na laifuffukansa. Ku ji sai Allah ya ce innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaib. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana gargadin, kana jan kunnen wadda yake tsoron Allah ne a zuciyarsa tsakanin shi da Allah. Sai Allah ya ce wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi, wadda ya tsarkake kansa Allah ya ce ya tsarkake ne makansa. Idan wani ya ce ka zo ku tafi bayan gari ka ce ba za ka je ba, Allah ce da ka ƙi zuwan ka kyautata ma kanka. Shi da ya tafi Allah ce ya ɗauko wa kansa. Idan ka ji mutum na ashar Allah ya ce yana ashar ne ma kansa. Yanzu ka yi ashar a rubuta mun a littafi na ba zai yi ba. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi, duk wanda ya tsarkaka ya gyara kansa, ya gyara halayensa, ya gyara imaninsa, ya gyara aqidarsa, fa inna ma yatazakka li nafsi, wa kansa ya gyarawa, wa ila Allahi al-masir. Allah ce makoma tana wajen Allah. A wani ko Allah sai ce yau mai firrul mar'u min akhihi, yau mai firrul mar'u min akhihi, yau mai firrul mar'u min akhihi, ranar da mutum yake gudun dan uwansa, wansa ko kaninsa, uwa daya uba daya, wa ummihi wa abihi, wa ummihi wa abihi, zai guji uwarsa zai guji ubansa, wa sahibatihi wa banihi, wa sahibatihi wa banihi, zai guji matarsa zai guji 'ya'yansa. likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughni. Kamar wani ne ya ce Allah wannan wace irin fitina ce? Allah ce da kullum ri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughni, domin kowane ɗaya daga cikinsu abin da ya sha kansa ya dame shi. Wutar sama bai kashe ba balle je kashe wutar wani. Jama'a duk waɗannan ayoyi ne na alƙur'ani. Waɗannan abubuwa ba labarin jarida ba ne, ba nobel ba ne, ba kirkirar labarin aka yi ba, abu ne na gaskiya wadda shi zai tabbata. Abu ne na gaskiya wadda shi zai tabbata. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Duk wanda ya kyautata ya gyara, ya kyautata ya gyara maka. A wani go Allah ce fa idza ja'ati fa idza ja'ati fa idza ja'ati tammatul kubra, fa idza ja'ati tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara fa amma طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. الله يقول فإذا جاءت الضامة الكبرى رند أور مسيفو ذات زو. duk wani abu da ka sani ake ce mishi masifa da tashin hankali wasa ne idan aka kwatanta da abin da zai faru ranar tashin duniya. Duk wani abu da ka san ya taɓa faruwa, da wadda ka gani da wadda ka ji labari na fitina da tashin hankali da rashin zaman lafiya, abin wasan sallah ne in ka kai shi cikin abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Yau mai tazakkarul insanu masa, a ranar Allah ce dan adam zai yi shiru yana tunanin aikin da yi, yana tunanin aikin da yi. Yau mai tazakkarul insanu masa, a wannan rana dan adam zai yi zugum yana tunanin me zai yi, ya shiru ya tuna kaza, ya tuna kaza, ya tuna kaza, ya tuna kaza, ya tuna kaza. Wa burrizatil jahimu liman yara, Allah ya ce za a bayyanar da jahannama, Allah ya ce kowa na ganinta. Ba a ce ma kowa komai ba a lokacin, ga dai wuta, ga mutane na ganin wuta. Fa amma man tsala wa athara alhayatar duniya,
Allah ya ce duk wanda ya wuce gona da iri, ubangiji ya ce mishi karka ya je yayi, ka bari yake ya bari, ka bari yake ya bari. Wa athara alhayatid dunya, ya fifita rayuwar duniya. Allah ce fa innal jahima hiya alma'wa, Allah ce wutan jahim ita ce makomas. Wa amma man khafa maqama rabbih, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya tuna tsayuwa a gaban Allah, ya tuna duk daren dadewa wata ran zai tsaya gashi ga Allah, Allah na tambayin shi yana bada amsa. Wa amma man kafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ya hana ransa bin abin da take so, ya hana kansa bin son zuciya. Abu kaza ya san son zuciya ne, ya sani sai ya taka maran birki kar ya biye mata. Son zuciya bacin zuciya. Allah ya ce fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita ce makomarsa. Iya abinda za ka yaƙa a rayuwa kai nasara, ka yaƙi son zuciya, ka yaƙi son zuciya. Magana ne ka san ƙarya ne za ka faɗa, ka sani kai shiru, ko taɗi kake kai shiru, yaya ka ce musu a bar maganan ka. Akwai wadda sai ka maka da duka ne, labarin ne ka fasa, kuma kai ka san tsoron Allah ne ya hana ka. Da haka ake tsira, da haka ake tsira, da haka ake tsira. Wani abu ne an shirya ba kyau, wataƙil har an shirya farawa da kai ka ce ka fasa, ka fasa, ka fasa, domin gobe ko jibi za ka ganka a gaban Allah. Wa amma man kafa maqama rabbi, wadda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya tuna zai tsaya a gaban Allah. Wa naha an-nafsa 'anil hawa, ya hana ransa biye ma abin da take so na son zuciya, fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita ce. Kuma wani rahama na Allah, wata rahama ta Allah, idan har aka samu abinda ka fasa yi don tsoron Allah, ba wani abu ka kalla ba, ubangijin ka kalla, kaga wannan abun Allah baya so ka bari. Allah ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatan, wali man khafa maqama rabbih jannatan. Allah ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatan, duk wanda ya ji tsoron Allah, tsoron Allah shi ya hana shi abu kaza. Idan aka je filin alkiyama, na farko abinda za a fara launching mishi, Allah ya ce aljanna biyu, aljanna biyu, da aljanna biyu da a fara mishi. So lokacin da mutum ya zama mai tsoron Allah, duk waɗannan abubuwa da kake gani sun rikice, sun rincaɓe, an rasa kansu, an rasa inda za a tinkare su, wallahi tsoron Allah, rashin tsoron Allah, rashin tsoron Allah ne. In kaga harkar ofis ya lalace, rashin tsoron Allah ne. In kaga harkar kasuwa da rashin gaskiya ya dagule, rashin tsoron Allah ne. In kaga zaman aure ya murɗe ya dagule, rashin tsoron Allah ne. In kaga zumunci ya lalace ya watse, rashin tsoron Allah ne. In kaga harkar makwabtaka ya lalace, an daina ba da hakkoki, rashin tsoron Allah ne. Inda za mu ji tsoron Allah, da mun samu rufin asiri, da mun samu rufin asiri, da mun samu rufin asiri. To duk wannan abun zai tabbata, amma shi mai hankali, shi mai tunani, shi yana makansa faɗa. Ka tashi ko da cikin dare ne, ka zauna ka yi lissafi, ka yi nazarin rayuwa. Me ka cimma, me ya cin maka, me ya rage, abinda ya rage me da ka yi a cikinsa. Idan ka haɗu da Allah, yaya abin zai kasance? Wannan lissafi ne da yake da kyau,
sayyidina Umar yace ku dinga makan ku hisabi kafin a tsaye da ku a muku hisabi, kafin a zo a buga maka lissafi ka dinga buga lissafi makanka. Yanzu maganan da ake, inda ta Allah za ta kasance a cikin daren nan kai lissafi, da ka sha kai lissafi, in ba da ka sha ba ka tuba ka gyara. Me matsalolinka ka kalle su, me matsalolinka ka kalle su, me matsalolinka ka kalle su. Ka taka makanka birki, ka taka makanka birki, ka taka makanka birki, ka taka makanka birki, ki taka makanki birki, ki taka makanki birki. Allah ya ce fa'idan nujumu tumisat, Allah ya ce idan aka shafe hasken taurari, to na daga cikin kuma alamomi yanayi da duniya za ta samu kanta, jirkitan duniya gaba daya sanadiyar tashin alkiyama. Wani malami ya ce tashin duniya in ba azaba da za a yi wa bawa, kawai yadda duniya za ta jirkita ta rikice ne damuwan ya isa mutum ya bi Allah. wa'annan taurari, wata, rana, haka da kaga suna dagulewa akan idonka. shine fa'idhan nujumu tumisat, a wani guri ce fa'idhan nujumun kadarat, idan taurari suka farfado suka lagube hasken su ya dauke. A wani guri ce wa idhal kawakibun tatharat, idan taurari suka rikito hasken su ya dauke. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المسار كلا لا وزر. الله يتي فإذا برق البصر، الله يتي إذا غني يدي موجي يكيكيتي. mutum gashi nan a tsaye sai kaga ya fara jiri, sai kaga ya gigice, sai ga ya yanki jiki ya faɗi, ba a taɓa shi ba, ba a ce mai komai ba. in ka kalle shi kawai za ka ɗauka a buge ke. Allah ce ba a buge ke ba, bala'i ne kawai. fa'iza bari kalbak basar, sai Allah ce wa kasafal kamar, idan wata ya kisbe shi ma ya dishi. malam ɗauke wuta ma yake daga hankali, balle rana ta ɗauke, wata ya ɗauke, taurari su ɗauke. ka zauna ka yi nazari yayi duniya za ta zama a lokacin. ka zauna ka yi nazari yayi duniya za ta zama. wa jumi'a shamsu wal qamar yaqulu al insanu yawma idhin ayna al mafar, dan adam sai yayi kamar zai fita da gudu, yace ina zan je in buya. kalla la wazar, Allah zai ce babu in buya. ila rabbika yawma idhin al mustaqar, kawai ga wajen Allah zaka je ka tsaya, kawai ka je ka tsaya a zo a yi hukunci. wannan abun duk da gaske zai zo ya faru, duk da gaske zai zo ya faru, duk da gaske zai zo ya faru. a'a kana ganin ka cuci wannan, a'a ka zalunci waɗancan, a'a ka saci dukiyar al'umma, a'a duk waɗannan abubuwan bata lokacin ka kake, duk bata lokaci. mun karanta a cikin hadisin al-Imam Ahmad, wata ran annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tambayan sahabbai da suka tafi Habasha. annabi ce ala tuhaddithuni bi ajibi ma ra'aytum bi ardil habasha. annabi ya ce ni ba kwa ban labari ba na waɗansu ababen mamaki da kuka gani a ƙasar Habasha, tunda sahabbai sun yi hijira zuwa Habasha. sarkinsu a lokacin Najashi Kirista ne, addinin Kirista ne ya bunƙasa ya rika a wajen addinin Nasara. to tunda al'adar ku ta bambanta, addinin ku ya bambanta,
yadda kuke rayuwa ya bambanta. Annabi ya tambayi sabon sai ya ce ni da kuka je Habasha ba ku ga waɗansu ababen mamaki da za ku iya ba mu labari ba? Qala fityatun minhum bala ya rasulullah. Sai wani daga cikin matasan su yace za mu ba. Baina nahnu julusun marrat bina ajuzun min ajaiz rahabini. Yace wata rana muna zaune a Habasha sai wata dottijiya daga cikin dottawan masu bautan nasara sai ta zo ta wuce, ta hamilu ala ra'asiya kullatan mimma, tana dauke da tulun ruwa a kanta. Kuna fahimtar labari? Annabi ne da kansa yace masahabbai da kuka yi hijira bara ku ba mu wani labari ba? Suka ce akwai labari. Ɗaya daga cikin sahabbai sai ya fara ba mu annabi labari. Wata rana muna zaune a Habasha sai ga wata tsohuwa ta zo ta wuce daga cikin tsoffin masu ibadan nasara, ta hamilu ala ra'asiya kullatan mimma, tana dauke da tulun ruwa a kanta, ta je rafi ta ɗebo ruwa za ta koma gida ko za ta koma wajen bautanta. Famarrat bi fatan minhum, sai ta wuce wani matashi daga cikin matasan Habasha irin gayun nan. Faja'ala ihda yadayhi baina katafaiha thumma dafa'aha. Dottijiyar nan tana wucewa, wannan matashin sai ya sa hannunsa a kafadanta ta baya sai ya bankaɗe tsohuwan. Fakarrat ala rukbatayha, sai ta je ta faɗi akan gwiwowinta. Fankasarat kullatuha, tulun sai faɗi ya fashe. Falammar tafa'at iltafatat, lokacin da ta tashi sai ta juyo sai ta kalle shi, ta ce mishi saufa ta'alam ya gudar. Ta ce mishi za ka san ka yi ba daidai wa kanka ba. Saufa ta'alam, za ka sani, idha wada Allahu al-kursiya wa jama'a bainal awwalin wal akhirin, randa Allah zai ajiye kursiyunsa domin shari'a tsakanin bayi. Ta ce za ka san ka bankaɗe wa jama'a bainal awwalin wal akhirin, randa zai hada na farko da na ƙarshe don shari'a. Ta ce mishi za mu haɗu a gaban babban sarki. Lokacin da wannan matashi ke ba da labari ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annabi yake cewa sadakat sadakat sadakat. Annabi sai ce matan nan ta yi gaskiya, dattijiyar nan ta yi gaskiya, ta yi gaskiya. Kaifa yukaddisu Allahu umma la yu'khas li dha'ifihim min shadidihim. Annabi ya ce yaya Allah zai yi albarka ya tsarkake ya saukar da albarka ma al'ummar da in mai karfi ya cuci karami ba da a iya karɓa mishi hakkinsa. Annabi ya ce shi wannan al'ummar za ta yi albarka, yaushe za ta tsarkaka? Ba ga shi nan kuna gani a cikin gari ba? Babba zai yi one way, wancan ma babban zai yi one way a gari. Idan karami ya yi one way a cire mai kiɗin mashin a ce ya karya doka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk dokar su manya da su karya ta. Idan aka zo ranar asabar ƙarshen wata an ce za a yi shara, wani babba ne kake ganin sa ya fito yana yin shara? Babu. Idan da su manya da su fito su yi sharan, akwai wani karamin ma'aikaci da ya isa ya zauna a gida? Famset ɗinsa ya fito, komishinansa ya fito shara, shi ya isa ya je zauna a gida? Babu. To duk dai da a haɗu a gaban Allah, duk da a haɗu a gaban Allah, da a haɗu a gaban Allah, da a haɗu a gaban Allah, duk da a haɗu a gaban Allah. Jama'a mun fahimta? To waɗannan ababa shi Ubangiji shi yake an karar da bayi. Malam, idan Ubangiji ya zo zai yi hisabi wa bayi, bayan an shirya mutane sahu-sahu, la ilaha illallah, Allah sai ce a fito da jahannama a jawo ta a kawo ta. Za a yi wa mutane hukunci ne ga jahannama suna kallo. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa
ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Ba ɗaya daga cikin ku face zai yi magana da sayukallimuhu rabbuhu, ubangijinsa zai yi magana da shi, laysa bainahu wa bainahu turjuman, ba dan tarjuma tsakanin su. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam. Lokacin da zai yi magana da Allah zai kalli damansa malala, ba abin da zai gani sai aikinsa. Fayanzuru ash'ama minhu, zai kalli hagunsa, fala yara illa ma qaddama, nan ma aikinsa ne. Za a tara wa mutum ayyukansa hagu da dama sai a tsaye da shi a tsakiya. Annabi ya ce idan ya kalli gaba gare shi ba abin da zai gani sai wuta tana ci. Ga wuta, ga aiki, ga maganin hisabi. shi ne ma'anan waji a yau ma'izin bi jahannam. waji a yau ma'izin bi jahannam yau ma'izin ya tadhakkaru al-insanu wa anna lahu. Waji a yau ma'izin bi jahannam, za a zo da jahannama a wannan ranar. Yau ma'izin ya tadhakkaru al-insan, a ranar za ka ga ɗan adam yana ta tunani, ya tuna wannan, ya tuna wannan, ya tuna wannan, ya ce da ya sani da bai yi wannan ba. Wa anna lahu zikira, Allah ya ce me amfanin wannan tunani? Bai da amfani. A nan ne za ka yi tunani, tunanin ya amfane ka. Walillahi mulku samawati wal ardi wa yawma taqumu as-sa'atu ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. ولله ملك السماوات والأرض، الله يتناك الله ملك سميدك السيشي كأنسا. ويوم تقوم الساعة، الله يترند القيامة ذات سيا، معنا رند ذا أيتاش دنيا يومئذ يخسر المبطلون، الله يترانا مبرنتا، الله يتذاس تبكاسا. watara kulla ummatin jafiya, zaka ga duk al'umman duniya sun yi kneel down a gaban Allah. Abdullahi dan Abbas ce daga inda suka hango ana zuwa da wuta, yu'ta bi jahannam yawma idin laha 70,000 zimam, ma'a kulli zimamin 70,000 malak yajrunaha. Annabi yace mala'iku 70,000 za a zo da jahannama ranar alkiyama. Ita jahannaman tana da linzami marika inda za a kama guda 70,000. kowane marika ɗaya mala'iku 70,000 suke rikewa. Haka za a jawo ta, tana ƙugi tana ƙara. To lokacin da bayi suka ga wannan masifar ta taso, watara kullum ummatin jasiya, kowa sai ya nil down a gaban Allah. Ba wayan kowa ya kare ba. Duk yadda karantaswa ko wa'azi ya zo maka, kar ka kalle shi ta wata fiska, ka kalle shi ta fiskar gyara. Ya zama wani abu ne da zai taimake ka ka gyara, zai taimake ka ka gyara. Gyaran shine ribar ka, gyaran shine nasarar ka. Inda yau za a ce kai headmaster sai ka kwashi chalk na makaranta ka tafi da shi gidanka, chalk din za ka dawo da shi ranar kiyama. wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wa man yaghlul, Allah ce duk wanda ya saci dukiyar jama'a shine al-gulul. Wa man yaglul, duk wanda ya saci dukiyar jama'a, ya ati bima galla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya sata ranar alkiyama. Zai zo ko bai zo ba? Zai zo. Zai zo. To duk wannan yanayi ne na alkiyama. Za ta zo da abubuwa da yawa
fa idan nujumu tumisat Allah ya ce idan taurari aka shafe haskensu, wa idan sama'u furjat idan aka farke sama, don sama ma za ta kyakkece, shine ma'anar idan sama'un shakkat, idan sama'un fatarat, saman za ta yi bindiga, za ta fashi, za ta fashi. a suratul haqqa وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة الله يقول إذن أكي بوسا أتكينكو بوسا وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة sai a ɗauki ƙasa wa humilatil ardu wal jibal da duwatsu fa dukkata sai a musu markaɗe dakkatan wahida markaɗe ɗaya fa yawma idhin waqa'atil waqi'a Allah ce mai afkuwa ta abu waqa'atil waqi'a ba nan ya ce matu aduna la waqi'a na'am wan shaqqati sama'u Allah ya ce sama ma za ta tsage ta fashe fahiyya yawma idhin wahiya, ita ma a wannan ranar ta yi rauni, ta yi laushi. wa idha sama'u furjat wa idha aljibalu nusifat Allah ce duwatsu su ma idan aka sheke su, wannan fa ba a fara hisabi ba, ba a fara komai ba, ba a ce ma kowa komai ba. Kawai kana ganin sama ne tana bindiga, kana ganin taurari suna lagubewa suna zubewa, kana ganin rana da wata suna dushashewa, kana ganin ƙasa tana tsagewa, duwatsu suna nikewa, wannan ba a ce ma komai ba tukun. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. ويسألونك عن الجبال الله يتسنى تنبينك جميل الدوازو ran tashin alkiyama yaya duwatsu da su kasance, fa kulka ce musu yansifuha rabbi nasfa, ubangiji na zai tafiyar da su, zai sheke su shekewa. fa yadharuha qa'an safsafa, inda suke sai a bar shi dandalami kamfa ba komai abu. la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga kwana ba, ba za ka ga tudu da gangare ba. shine Allah ce idza waqa'atil waqi'a ليس لوقعتها كاذبة. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. الله يجي إذا مي أبكوا تأبكوا، أنا ما الله يجي ذات أبكوا. تو إذا وقعت الواقعة الله يجي إذا مي أبكوا تأبكوا ليس لوقعتها كاذبة. الله يجي تو أرانا كم ما بيكريتها خافضة رافعة. Allah ya ce khafidatun za ta kaskantar da waɗansu, rafi'a za ta ɗaukaka waɗansu a duniya manya ne, sanadiyar tashin alkiyama da su zama kaskantattu, waɗansu kuma kaskantattu ne ana tashin alkiyama su kuma sun zama yallaɓoi. sai Allah ya ce idza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, wa bussatil jibalu bassa, idan aka markaɗe duwatsu markaɗewa, to haka Allah ya ce za a tafiyar da su. dutse ne yadda kaga dutsen tension mun nan, kai sai ka ɗauka dutsen yana sandare yadda za a iya takawa a hau. Allah ce baka san narkewa yake ba. wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra as-sahab. wa taral jibala zaka ga duwatsu tahsabuha jamida, sai ka dauki duwatsun a sandare suke yadda ka san su. Allah ce wa hiya tamurru marra as-sahab, amma yana melting, yana narkewa ne yadda kaga gajimare ke tafiya, haka dutsen zai tafi sai ya dawo ya daidaita da bayan ƙasa.
ba inda ya fi tudu na wajen dutsen akan inda dama ba dutse ba. Wannan ba a ce ba komai ba, haka da ka ga yana ta faru. Wannan duk ana sharan filin hisabi. To a wannan rana aka ce ka ci kuɗin wani, ko ka danna hakkin wani, ko ka zubar da jinin wani. Annabi ya ce ran da wannan masifar ke faruwa, idan aka jijjiga ƙasa, gwalagwalai za su fito kamar fila, manya-manyan itatuwa. Wanda ya taba kisan kai zai kalla ya ce kaga akan abin da na kashe mutane a kai. A ranar bayi da bukatarsa, don bala'in da ya shiga ya fi ƙarfin abin da yake tsammani. Allah ya ce wa idha sama'u furjat, idan sama aka farke ta, aka barke ta, aka yaga ta. Wa idhal jibalu nusifat, idan aka sheke duwatsu. Wa idhar rusulu uqitat, idan manzanni su ma aka sa musu lokacin taruwansu domin a musu hukunci tsakaninsu da al'ummominsu. Ba dama Allah zai tambayi manzanni, ya tambayi wa'annan ba. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, wallahi zan tambayi waɗanda nayi aike gare su mutane. Fala nas'alanna al-mursalin, Allah ce zan tambayi su ma manzanni. To wa idar rusulu uqitat, su ma an sa musu lokacin da da a kira su a bincike su game da saƙon da aka aiko su wajen al'ummominsu. Ai shine Allah yake faɗa a suratul ma'ida, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula, randa Allah zai tara manzanni, to shine wa idar rusulu uqitat. Sai a ce ma za ku jibtun, da kuka je da'awa me aka amsa, wani martani aka muku. Li ayyi yawmin ujjilat, Allah ya ce wai wani ini ne har aka jinkirta tsayar da manzanni don wannan inin, wani ini ne haka. Allah ya ce li yawmil fasl, ranar rarrabewa, ranar alkiyama kenan. Li yawmil fasl, ranar rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ranar rarrabe tsakanin zare da abarba, ranar rarrabe tsakanin at-tayyib wal khabis. Wa ma adraka ma yawmul fasl, Allah ya ce me ya sanar da kai meye yawmul fasl? Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, bone azaba ta tabbata ga masu karyatawa a wannan. A isa kiyama kuma ka karyata alkiyama, Allah ya ce abun bakin, abun bakin. To dukkan waɗannan ababa da muke karantawa wa'azi ne, tunasarwa ne. Liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar, wanda ya ga dama ya gyara ya matsa gaba, wanda ya ga dama ya koma da baya. Duk abin da muka yi kowa zai yi kansa. Allah ya samu dace. To sai mu kwana anan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Wannan tana tambaya ne, ta je asibiti ne ba ta da lafiya, sai ya kai ma duba ta da za a yi dole sai an sa hannu a cikin al'aurarta. To ina jin tambayanta shine mai hukuncin azuminta bayan an sa hannu a cikin al'aurarta. Ba zai taba mata azuminta ba. So babi ne na jinya, matukar ba ta sha ruwa ne ko an sa mata drip ba, ko an mata wani allura da zai tsaya a matsayin abinci, to azuminta bai kare ba. Allah ya baki lafiya, Allah ya warkar saki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.